Harin an yi shi cikin daren wannan rana inda mutane da yawa suka rasa rayukansu, tare da cewa kuma wasu da yawa suka bar garuruwansu don tsira da rayuwarsu. An daɗe ana ɗauki ba daɗe a cikin wannan dare, daga baya sojoji suka zo kuma hankula suka samu kwanciya daidai gwargwado. Ina ‘yan Maiduguri, mutanen Maiduguri, ga ɗan Maiduguri yau bai san a ina yake ba. Ko yaushe ina nazari, wai yaushe zai iske gare. Faɗan mana Maiduguri, isa ban san a ina nake ba. Ko yaushe yana nazari, wai yaushe zai iske gare. Kaɗan sana Maiduguri, yasa bai san a ina yake ba. Mai tafiya ka tsaya, na tsaye samu guri zauna. Ku bani aron kunnen ku za ku ji duk labari na. Wataƙila cikin ku wani ya taimakan na ga dangina. Domin in ba haka ba, ni ban san yaya zan ba. Wata lalle da daddare wajen bayan sallar isha, na ɗau wankan sukari na je zance gunta Aisha. Ashe haɗuwar farko da ƙarshe ce wahala zan sha. Yan ta'addan Maiduguri suka bar mana mu ba mu ankara ba. Ko yaushe yana nazari, wai yaushe zai iske gari. Gaɗan sana Maiduguri, yasa bai san a ina yake ba. Muna tsakiyar zance malam sai harbe muka je. Kafin mu gudu sai suka harbe Aisha a kirje. A take abin ta mutu dan ba mai ba mu agaje. Ni ma sai na gudu dan na zauna ba za na yi rai ba wayo. Bayan na dawo gida kamar zautacce na rikice. Na tadda uwa da uba kace ajini kwance. An musu kisan gilla da yarkan wata do a mace. Mayakanta da kayar baya ba zan yafe muku ba. Ko yaushe yana nazari, wai yaushe zai iske gari. Gaɗan sana Maiduguri, yasa bai san a ina yake ba. Sun kone ƙauyenmu sun kashe kowa ba laifi. Sun kwashe kuɗaɗenmu sun ci wa mata zarafi. Ba su bar mana komai ba bare in samu kuɗi na tafi. Ga an rufe hanyar mu da sojoji ba zan fita ba. Ana tsakiya ka sai ga sojoji babu zata. Suka ce janaral duty za su yi yau kowa ya fita. Na ce maganar sallah na gawar abba da ummata. Suka ce izinin haka babu mai ban su ba